ayya sannu dai kifiyanun mu sannu dai kifiyanun in ana maganan gwamna ga kadai a Filato mun ji daɗi don kayi mun gani kifiyanun a Filato gwamnan mu ba wani a Filato mai gida kaso ne don wani kifiyanun zagayo gwamna kuma suna gani a Filato inda shauran can na gunaguni kifiyanun waziri ya ce tafiyar ayo da ni a Filato wazirin jan kama ni sun gani kifiyanun za kai gwamnan mu muna PDP ga sabon gwamnan mu muje kifiyanun ka ja mu muje ga wasu sun ruga guje kai za mu faɗi kuma za su sani an san kara waje ga kifiyanun uban talakawa mai kishi gun talakawa sarki adali gun kowa mu dai kifiyanun ne gwamna Filato ba za mu bi kowa ba ba za mu bi kowa ba ba za mu bi gayyan rudo ba yawa ga sakon naka uban talakawa sannu uban talakawa kurzo na ai kai musu nisa sannu uban talakawa kuna za ka yi wa wani wasa sannu uban talakawa kifiyanun uban talakawa sannu uban talakawa ba nan mai yin adalci ya sai gugu da ba bambanci tsarin sa akwai adalci shine ke kwato mana yanci gwamna kai ne a jihar mu Filato